Komai da Aminu Abdulsalam barka da kasancewa da Explorer Hausa. Barka ka dai. To madalla ya rayuwa ke kasancewa yanzu bayan kayan murabus daga mataimakin gwamnan jihar Kano. To, alhamdulillahi rayuwa inda aka saba. Mu tun da na bar ofis na matsayina na deputy governor, na ci gaba da rayuwa noma yadda aka saba. Kuma tun da cikin lokaci muke na kakar siyasa, anan muna ta buga siyasa, na ta yi bakin iko kuma alhamdulillahi ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. A baya-bayan nan batutuwa na ci gaba da fitowa kan zargin da ake maka na karkatar da kudaden gwamnati sanda kake kujerar mataimakin gwamnan jihar Kano. Yau za mu so ka faɗa mana ainihin abin da ya faru. Ya faru a me? Wannan zargi da ake maka. Hatu ya zan san me ya faru. Ana zargi wanda zai zarge ka ba zargi zai ba kawai. Zargin na me? Misali, za ka iya buɗe wa duniya ainihin abin da ya faru tunda yanzu wani kujerar da kake hari yanzu misali ana kallon ta ɗare wanda ka bari a baya. To yau magoya baya ko masoya za su so su ji waɗannan zarge-zarge ko tuhume-tuhume da ake gaskiyar batu daga gurinka. To ai zarge-zargen da gara ka fito kai tsaye zargi kan kaza. Yanzu kwanan nan ma na ji wani yaro ya shiga ya ce tallafi na mata na 50,000 ni ne na ki tsayawa a yi. To ba zargi ba ne wannan? To da irinsa kullum tun da cikin ƙoƙarin kalan me zai ɓata mutunci da daraja suke yi. To ai suna yin maganganu da yawa a cikin kafofin yaɗa labarai. Wasu sun isa a mai da martani, wasu kuma in ka raina kasuwa ko sautu ba ka yi mata. Saboda haka takamaimai kan me kake magana. Wani zargi ne ya sa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi murabus daga kujerar mataimakin gwamna? Babu wani zargi da ya sa ne murabus. Haka kawai kai zargi ka sauka daga kan kujerar? Magana ce ta Majalisar Dokokin Jihar Kano sun aiko da tuhume-tuhume ko cewa cikin kwana 7 ko kwana kaza a ba da amsa, in ba haka ba za su fara maganar tsigewa daga ofis da shauransu. Kuma harkar Najeriya duk irin wannan da mun gani mun san me aka taho kai. Gwamnan Kano yana son in bar ofis, saboda haka ya ɗauko abubuwan da yake ganin cewa su ne zai amfani da su ko ƙarya ko gaskiya a cire ni daga ofis. To shi ne gwamnan Kano kuma tare aka zaɓe mu. Kuma idan duka mun yi haƙuri da shauran abubuwan da aka yi ta yi baya da cizgunawa da takurawa da ƙoƙarin zubar da mutunci, to wannan na ƙarshen ya zama abin da ake cewa tunga ta ƙarshe da bai kamata ɗan adam ya bari mutuncinsa ya taɓu ba. Kuma a matsayinmu na 'yan jihar Kano, 'yan siyasa kuma da shekarunmu da gogewanmu cikin harkar da ta gwamnati da ta siyasa, to irin yadda aka taho ma'ana dai shi an daina zaman lafiya da shi, ba za a ƙara aiki tare da shi ba. Kuma zai zama cin amanar mutanen Kano mu zura ido kurin haka a zauna wato zaman 'yan marina ko kuma zaman abin nan doya da manja. Mafi sauƙi shine tunda an kawo wannan iyakar mu ƙyale shi ya zaɓi wanda yake so ya masa mataimakin gwamna, mu shiga harkokinmu na rayuwa da siyasa. Cikin zarge-zargen da aka yi ko tuhume-tuhumen da aka yi, an yi tuhumar wani zancen sayan magani na Novo, an yi tuhumar wasu kuɗaɗe da ake cewa an karkatar. To maimakon abin da ka san babu aka ɗauko shi aka ƙirƙiro shi.
bahaushe yana cewa wai somun hauka dama zub da yawo. Maimakon duk wannan sai na rubuta takardar resignation. Kuma 'yan satuttuka bayan wannan ko 'yan kwanaki bayan wannan majalisar dokoki ta jihar Kano ta zauna ta ce ta janye tuhume-tuhumenta. So kaga dama ga inda aka dosa abin da ake son a yi. To ala kulli halin dai shi maganar Nobo na ji suna ta maganarsa kuma na yi magana a kan wannan. Maganar Nobo magana ce ta magunguna da ƙananan hukumomi suka saya ba aka siya musu ba. Ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano suka sayi magunguna na sawa a asibitocinsu na shaka tafi kowace a cikin ƙaramar hukumarta. Yanayin lokacin ana cikin garari na rayuwa. Harkar malaria ta sawo kai tana ta addabar talakawa a cikin garuruwanmu lungu da saƙo. Kuma abin tausayi shine za ka ga talaka maganin naira 200 ba zai iya saye ba. Maganin naira 200 ba zai iya saye ba. Saboda haka maganin da kake renawa ko abin da kake renawa na ɗan Panadol, ɗan anti-malaria, a kan wannan sai sati 3 yana malaria. Baya fita ko ina, baya zuwa sana'a, baya aikin komai, shi da iyalinsa ma ya zama garari. Ƙarƙashin inuwar ƙungiyarsu ta Algon, ƙananan hukumomi ciyamominsu suka zauna suka yi shawara cewa za su sai magunguna. Kowace tana buƙatar dama ta sai magani na miliyan 10. Magani, ƙwayoyin maganin malaria da Panadol da 'yan abubuwa dai da su folic acid da ake ba wa mata. Wannan shi ne buƙatarsu. Kuma ba su da ta inda za su gabatar da wannan buƙata sai ta ofis ɗina na kwamishina na ƙananan hukumomi. Da haka suka turo mu ga shawararsu, ga abin da suka yanke, ga abin da suke so. Na duba, nima na ga yayi daidai, hakan yayi abin da ya kamata. Don haka na tura wa gwamna, na yi masa abin da ake kira memo. Wato bayani na ga buƙatun ƙananan hukumomi guda 44 na jihar Kano ta kan ƙungiyarsu ta Algon. Suna son za su saye wa ƙananan hukumominsu magunguna, kowa yana son a bashi miliyan 10 ya sai magani. Banda miliyan 10 ta magani kuma akwai miliyan 15 da suke so su yi gyaran rijiyoyin burtsatse saboda bazara ta kaure, ana tsananin wahalar ruwa. Za su yi direct labor, kowa zai sai kayan gyaran rijiyoyin burtsatse ba ginawa ba na miliyan 15. Za su yi direct labor su je duk su gyara rijiyoyin da suka tsaya don a haɓaka ba da ruwa ƙananan hukumomi, a rage wannan tsananin da rashin ruwa. Wannan shine abin da ya faru. Saboda haka suka aiko mun. Aikina kuma dama ni shine in tura wa gwamna. Ina da wata shawara da zan ba su tun a wannan matakin, sai in ba su a'a kar ku yi haka. Zan ba ku shawara da ku yi kaza, ku yi kaza. In sun ga dama su ɗauka. In ba su ga dama ba, su ne shugabannin ƙananan hukumomi. Kowace zaman kanta take, ba wacce take zaman wata. Kuma dokar ƙasa, tsarin mulkin ƙasa da dokokin kuɗaɗe na ƙasa, wannan ƙasar tamu, sun ba su 'yanci na ɗungurungun. Illa dai kawai idan kuɗin sun kai wani nauyi to sai sun sanar da gwamna ya yadda. In kuma ba su wuce nasu matakin ba, to shi kenan su je su yi abinsu, ba sai ma sun zo gurinmu ba. Yanzu ƙananan hukumomi ba sa cikin aljihun gwamna yanzu kenan. A'a to ai ko suna ciki ko ba sa ciki, ina gaya ma abin da doka ta ajiye, yadda dokar take. Saboda haka na tura wa gwamna ga bukatunsu, kuma ya duba, ya gamsu, ya yadda,
ya ba da abin da ake cewa approval, ya ba da yardarsa da izininsa a rubuce, aka dawo min da shi. Daga nan kuma aikina na biyu shine in tura musu cewa gwamna ya yarda, in tura ma'aikatar kuɗi cewa gwamna ya yarda waɗannan ƙananan hukumomin su 44 su yi wannan aikin da suka ce za su yi, kuma a ba su kuɗin aikin. To kuma al'ada shi a yanda yake tafi da tasa gwamnatin, in an kai finance sai an masa list na duka waɗanda za a biya, sai an sake kai masa. Wannan ba gurinmu ba ne, daga can finance ne, ma'aikatar kuɗi za su sake kai masa schedule, accountant general za ta kai masa schedule na payment. Ka ba da approval na kaza da kaza da kaza da kaza, jimla guda kaza ne, jimla kuɗin kaza ne, ga su. In ya ga dama ya ce a je a biya su duka, in ya ga dama ya ɗau biransa ya tikin a biya wannan, a biya wannan, a biya wannan, a biya wannan, waɗannan ku bari sai nan gaba. Saboda haka an masa schedule, an kai masa, ya yi tikin an biya ƙananan hukumomi, ba ma'aikatar ƙananan hukumomi ba, an biya ƙananan hukumomi, kowace a jihunta aka sa mata miliyan 10. Kuma ƙananan hukumomin nan sun bi tsarin da ake bi na ba da kwangila, sun buga a jaridu, sun kafa kwamitoci, an ɗau duk matakai na bin diddigin wa za a ba aiki. Gaba ɗayansu ƙarƙashin lemar algon suka ce za su ba wa Novo, kamfanin sayar da magunguna na Novo Pharmaceutical. Novo nan fitaccen kamfani ne, ba a Kano ba, a ƙasa. Yana ba wa jihohi magunguna, yana mu'amala da gwamnatin tarayya, yana yi da ta jiha, yana yi su gwamnatocin nan na Katsina. Ba ma su gwamnatocin Katsina ba, gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf ta ba shi kwangila, tana ba shi. Kenan zargin da ake. Saboda haka suka haɗu suka ba shi, ba da ta cewa a ciki, gwamnan kansa bai da ta cewa ba ni ba. Domin dokar cewa ta yi in suka aiko suka ce suna son su sai Panadol, ba shi da ikon ya mai da shi penicillin. In suka ce za su sai penicillin na miliyan 10, bai da ikon ya mai musu da shi Panadol na miliyan 10. Ikonsa ɗaya ne, ga abin da za mu yi, kuɗin sun wuce wato damarmu, tunda dokokin kuɗi na ƙasa sun aje cewa kowane local government chairman shi a kan kansa zai iya kashe kuɗi zuwa kaza. In suka wuce wannan sai ya kai majalisarsa ta zartarwa, sai su yanke hukunci. Su ma majalisar zartarwar local government kenan za su iya kashe kuɗi adadi kaza. Shi ma in ya wuce wannan, to sai an kawo gwamna ya ba da sahalewarsa. Ita kenan a kawo masa ya san za su yi wannan aikin na wannan kuɗin, ya sahale ya ce aje ai. Amma bai da iko ya canja musu abin da suka yi don zaman kansu suke. Suna da wannan 'yancin, ba a ba shi wannan damar ba, ballantana kwamishinan da ya naɗa. Saboda haka ya ba da sahalewarsa, approval da turanci, na da ita a hannuna, shi ma ya san da ita. Duk wannan bankaura da aka yi ta yi da soki burutsu, duka ne a fahimta ta gwamnati tana da nasaba da shi daga ofishin gwamna. Ko me dalilinsa Allah ne ya sani, sai shi. Amma babban kuskuren shi ne ya ce bai ma sani ba. Na ji 'yan kuraku da 'yan abin nan sun fito suna ta cewa ba lallai ya tuna ba, duk ƙara ƙasƙantar da shi suke. Inda ya gwamna zai sa hannu ya ce ya yarda da abu kuma ya manta, kuma in ya manta ya yi magana da 'yan jarida ya ce bai ma sani ba kwata-kwata. Ai ba zance yake na ya manta ba, cewa ya bai sani ba kwata-kwata. To in ya san mantawa ya sai ce ku bari zan bincika. Kuma ni ne kwamishinansa na ƙananan hukumomi,
kuma ni ne mataimakinsa gwamna, ni ne mataimakin gwamnan jihar Kano. So na da hula guda biyu manya. Na farko dai tare aka zaɓe mu da shi, ni ne mataimakinsa. Na biyu, shi da kansa ya ɗauko ma'aikatar ya bani, ya ce ya riƙe masa. To wanda ka ba riƙon ma'aikata inda wani abu da ya fito daga cikinta, tambaye shi ma kafin ka yanke hukunci. Kai tsaye ce da 'yan jarida bai sani ba kuma zai sa a bincika. Ai a matsayin gwamna, aiki na lissafi da ƙa'ida ta aiki, ai abu mai aikin za ka tambaya tun da ni ne shugaba ko kuma ni ne kwamishinan ma'aikatar, kuma ƙananan hukumomi ake magana ba wani abu ba, kuma zancen sayan magani ake, kuma ba wanda zai masa memo sai ni. To ko ina za ka biyo ba mai masa memo sai ni akan wannan ma'aikatar sanda nake a ma'aikatar. To wa zai tambaya in an ce an yi wata, an kashe wani kuɗi, wa zai tambaya? Dai kenan. Na biyu, in dai yana gwamna kuma shi ke riƙe da asusun ƙananan hukumomi na jihar Kano, dukkaninsu suna hannun accountant general. Accountant general ma'aikaciyarsa ce. To za ta biya miliyan 440, shi bai sani ba. Bai sani ba, haka ya ce bai sani ba. Ta biya miliyan 440, shi bai sani ba. To ce irin gwamnati ake yi. Ashe Allah kaɗai ya san irin ta'adin da ake a ma'aikatar kuɗin ko kuɗin al'ummar jihar Kano. Kuma idan za ta biya miliyan 400 bai sani ba, wa ya kamata ya tambaya? Ai shi ya san bana ba da approval na biyan kuɗi, shi yake bayarwa. To kuma bai bayar ba, ya ce bai sani ba, ma'ana bai bayar ba. To bai bayar ba, ta ba da miliyan 440, wa ya kamata ya bincika ita? Ba ma ofishin kwamishinan ƙananan hukumomi ba, ai ba kuɗi a ofishin kwamishinan ƙananan hukumomi. Su abubuwa ne da yawa da suke nuna tsananin rauni da rashin fahimtar yadda tafiyar da gwamnati da tsarin gwamnati yake tafiya, ga shi da ya faɗa, da su masu saurare, da su waɗannan yaran da yake ta sawa suke ta abin a cikin kafafen yada labarai. Abu ne kai tsaye, ba shi da wani lungu ko duhu. An tura masa, ya ba da approval, an tura wa ma'aikatar kuɗi, ta yi ma'amala ta can, kuma ba ta kaina ba ta kan ma'aikata ta ba mu da inda muka shigo. Ta tura musu kuɗaɗensu. So me ya haɗa Comrade Aminu Abdulsalam, kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, Deputy Gwamnan jihar Kano, da maganar wani ko daidai ko ba daidai ba? Ni aikina na daidai shine in yi wa gwamna takardar bayanin buƙatu na ƙananan hukumomi, ya duba ya gani ya yarda ko bai yarda ba. Ya ce ya yarda, ban ajiye abin a ofis ina ba, na tura musu kamar yadda ya ba da umarni. Suka je ma'aikatar kuɗi, na tabbata accountant general ta zo ta same shi, ya ce ya yarda a ba su kuɗin nan, aka ba su a ajiyun ƙananan hukumomi. To wani ma same ni ko ya dube ni ko ya tambaye ni garin yaya, ai bai taso ba. Takardar kuma tana nan, ba wani a ɓoye take ba. Ta ba da approval ɗinsa, ko ya manta ko ya tuna ko bai sani ba, ko idan yana da approval ɗinsa. A shirye kake duk lokacin da buƙatar hakan ta taso gaba? Shi ma ya sani, shi ma ya san a shirye nake. To mu dawo, tun da yanzu ba kwa tare, yanzu ya kake kallon salon mulkinsa yanzu, tun da yanzu ba kwa tare, kai ma ka shigo cikin sahun mutane yanzu da ke kallon mulkin daga waje. Ka gamsu da salon mulkin nasa a yanzu, tun da yanzu ba kwa tare? Zancen ko muna tare ko ba ma tare, yanzu dai da ba ma tare, kila ba ni da nauyi na cewa in ja bakina in shiru, ko bai kamata mu shigo mu fito muna wa juna tijara ba. Dama duka gaba ɗaya mun ta yin haƙuri saboda nauyin da ke kanmu na kar mu ba da ƙofa, kar a samu ɓaraka. Bai dace da ni ina mataimakin gwamna in zo ita wannan gwamnatin ina sukanta ba, ko shi wannan gwamnan ina sukansa ba. Ban taɓa yi ba. Ba na fata Allah ya sa cikin irin wannan yanayi. Amma mun shiga yanayi mai zafi, mai tsauri, mara daɗi.
muna ta kokowa yadda za mu tare wa kanmu mutunci, mu tare wa gwamnatin mutunci. Yana daga cikin dalilan da ya sa ran da ya ce bai sani ba, na ga dama sai in saki wannan approval ɗin tasa a gidajen jaridu da yanar gizo. Zan iya a wannan daren duka maganar dama ba ta zo haka ba. Amma gwamna ne shi, ni ne mataimakinsa. Bai kamata kurin ya ce bai sani ba, in na fito da takardar kamar na tozarta shi, kamar na zuban masa da mutunci. Sai nake ganin bai kamata a yi haka ba. Komai rashin daɗi dai mu haɗe. Tunda ya ce zai kafa kwamitin bincike, ya kuma kafa, an kuma yi binciken, to a yi binciken, sai binciken ya gaya masa yadda abin yake. Ran da suka zo masu binciken aka gayyaci ma'aikatanmu daga kan famanan sakatare da daraktoci, suka ce za su yi photocopy na takardar. Na ce a'a, ku ɗauki fayil ɗin, ai harkar gwamnati ce, ku ɗau fayil ɗin ku tafi masa da shi ɗin gurungun, ku je ku nuna masa duk yadda abin ya taho zai gani. Ai har ran da gwamna ya bada approval, ai ba zancen approval ɗin ce kawai ba, ai dole harkar ta faro sai ta samu tushe, ai da bukatun da yadda aka biyo da yadda aka biyo har aka zo a gwamna ya bada approval. Ku kai masa ya gani. In shi ya ce yana son photocopy, to shi kenan sai ku ba shi photocopy. To ai kaga tun ran nan inda na so sai in saki takarda. Amma saboda tare masa mutunci da tare wa gwamnatin mutunci, sai ne shiru na ƙi yin wannan. Don mamaki kuma sai gashi ya sa yaransa, kuma ma wai har ya kai wa majalisar dokoki ta jihar Kano. Bakintar ka rasa wace iri ce, ruɗewar ka rasa wace iri ce, me yake kartar zuciyarsa haka da yake ganin abin da babu ma duk girman majalisa zai iya tura mata shi. Majalisar dokoki ta jihar Kano kaf manyan mutane su 40, ya ji ma ba komai bari ya tura musu wannan shifcin gizon. To amma komai lokaci ne da shi, amma dai abin takaici ne kwarai da gaske. So yadda aka taho haka aka taho. Gwamnati iya abin da za mu ba shi shawara sanda muke nan mun ba shi, kuma ina gode wa Allah duka irin shawarar da ya kamata. Ban taɓa masa ƙwangen wata shawara da za ta taimaki gwamnatin, ta taimaki mutuncin gwamnatin, ta taimaki mutuncinsa a matsayinsa na gwamna ba. Saboda kullum ina kallon cewa amana ce aka ɗora mana, jihar Kano aka ɗora mana nauyinta baki ɗaya. Namu bukatun da tunane-tunanenmu dole mu jingine su, mu kalli al'ummar ta jihar Kano. Ko me muka yi mu biyun nan a sama abin kallo ne ga mutanen jihar Kano da na waje. Kowa na son a ce a tarihin mulkin jihar Kano mun zo mun yi wani abin da yake ba na girma da ya kamata ba. Kafin mu je batun takararka, akwai tambaya ɗaya da nake so. Don haka ina son ƙara sama waccan amsar. Abubuwa da yawa da ake ganin wai me nake gani gwamnati tana tafiya daidai, gwamnati ba ta tafiya daidai ko musƙala zaratu. A karkace take, ta fi ƙaguwa karkacewa. Abubuwa da yawa ba sa kan layi. Akwai alamar rashin fahimtar ma me jihar take ciki, me bukatun al'ummar jihar. Akwai rashin mai da hankali akan abubuwa muhimmai da suka shafi wannan jihar. Tafiyar kwankwasiyya da muka kafa gwamnati da ita, ɗaya daga cikin manyan shika-shikan burinta a jihar Kano shine maganar ilimi, bunƙasa ilimi. Da kansa gwamna ya ce bunƙasa ilimi shine babban burinmu na farko, shine na biyu, shine na 3. Hasali ma
aka yi declaring state of emergency. Wani shiri na katta kwana a ɓangaren ilimi saboda ganin taɓarɓarewar ilimi da yanayin ilimi da muka gada daga hannun gwamnatin da ta gabace mu. Wannan shela ta katta kwana a kan harkar ilimi a jihar Kano, gwamna da gwamnati an yi gayya, an fito da 'yan jarida, an yi ƙaraji tun da aka yi shikenan babu abin da aka ƙare. Ilimi yanzu na gaya ma ƙasa yake tafiya a jihar Kano. Ko me za su gaya maka, talakawa sun sani, iyayen yara sun sani, masu harkar ilimin sun sani. Kuma ni na zauna a ma'aikatar ilimi mai zurfi inda aka mai da ni daga baya. Na ga irin yanayin. Da ikirarin Kano First ɗin nan ba haka bane ba? Na ga yadda gurin yake, kuma babu abin da mun faɗa ba. Babu abin da mun faɗa ba. Kada yin ana cin ɓaure bari tonin ciki nasa. Wannan ne ma misali ne sekta ɗaya. Sekta ɗaya. Ta yaya za ka ce abubuwa suna tafiya daidai? Yanzu Hasiya Bayero ne aka yi ta fafar ga magani kyauta, waye kyauta. Gudun kadangare sirri kuma an tsaya ana ta jinjina kai yadda jangwala gwada yake, kana ta yaba a kanka kuma ka abin. Yau asibitin a rufe yake sama da wata 6. Sama da wata 6. Sai ka ce abubuwa suna tafiya daidai? Birnin Kano da kewaye ba ruwa. Saboda me? Saboda me? Kuɗi ne ba mu da su? Ma'aikatan ne babu? Me ya faru? Amma wannan matsalar tun kana cin gwamnati ake fama da shi. To ai ina cikin gwamnati, ai ba zan magana da kai in ce ba ruwa a Kano. Sai magana da gwamna cewa ya excellency harkar ruwan na a mai da hankali a kai. A yi kaza ai, kuma shi ya san na gaya masa ai. Duk sanda ka samu damar hira da shi ka tambaye shi. Ya san na gaya masa ba so ɗaya ba so biyu ba. Su ma'aikatan ruwan a cikin irin abin da nake gani na wajibcin karambani a gurina ba wanda ban tambaya ba wanda ban magana da shi daga kan kwamishinan ruwa zuwa MD zuwa duk wanda abin ya shafa. Me za mu yi ne abin nan ya gyaru? Kuma na yi magana da shi ɗungurungun shi chief executive governor. Sai kuma ka ce abuwa suna tafiya daidai. To birnin Kano da kewa bata samu ruwa ba, wa yake zancen regional water schemes? Wannan misali nake ma na baka guda 3. Ta ina za ka ce gwamnati tana tafiya daidai? Saboda an yi kwalta a Bamfai, shikenan komai tafiya daidai yake. Kano First, wani yahudancin wani Kano First. Ba su ma san waye ya kirkiro maganar ba, asalinta ta su waye. Su je su bi wannan America First, su ga me tarihinta, me tarihin 'yan America First a America su waye. Yau da rashin fahimtar siyasar duniya da ta ƙasa da ta kishin kai ba su ma san asalin maganar America First ba. Mun zo Kano First. Me Kano First? Su American da suke American First, me America First? Me America First? Da gwamnatin Trump, me America First? Da ta Biden, da ta Obama, da ta Clinton. Ka koma ka ƙarasa kan Bush, duka ɗauko su. Where is America First? Su waye suka ƙirƙiro ta? A ina wace jam'iyya suke da yawa? Me dalilinsu? Duk baka san kame ba na abin nan saboda jahilci. Ya mutum ya zama akun Yahudawa. Sun faɗa kai ma ka zo ka faɗa baka san asalinta ba. Kano First. To me Kano First? Me suka gina na Kano First? Me suka sani na Kano First? Me sharuɗanta? Da ma ka tambaye su da ka san ba su ma san me ma'anar abubuwan ba. Wai ga shekarau, ga waye da sun haɗu guri ɗaya. Saboda haka za a yi siyasa guri ɗaya. Wa ya gaya musu wannan ne
su can ma da suke america fasin ba su me manufa a cikin wannan don waɗannan sun haɗu guri ɗaya to ai dama sun taɓa haɗuwa me suka yi wani taron kwaran da hamatu me za a yi me za su yi kuma wa ya gaya musu jam'iyya da aka yi jam'iyyun dimokuraɗiyya su can turawan da suka kawo mana dimokuraɗiyyar me yasa suke democrat suke republicans a america me yasa ake labour ake conservative a ingila me yasa da suke da jam'iyyu daban-daban rashin haɗin kai ne wa ya gaya musu rashin haɗin kai ne wa ya gaya musu rashin haɗin kai ai multi-party democracy da ake magana tsarin dimokuraɗiyya mai jam'iyyu na ba da ra'ayi ne na ba da dama ne waɗannan jam'iyyarsu ta 'yan afasa kowa ya rasa ce wannan jam'iyyarsu ta sai 'yan bango ya tsage ne wannan jam'iyyarsu ta 'yan kyashin abin da wani zai samu ne wannan jam'iyyarsu ta 'yan haɗama ce sai ka zaɓi wacce kake so wannan ta 'yan kishin ƙasa ce wannan ta 'yan talaka ya huta ce sai ka zaɓi wacce kake so 'yan naku namu ne namu ne in su kake so ka bi su ma'abuta ci gaba 'yan kishin ƙasa masu tausayawa talaka masu jin kai suka zo su ma ga tasu ba ka son a matsa talaka ba ka son a cika masa haraji kana son ya samu ruwa kana son ɗansa ya je makaranta ba sai ɗan wani ne isasshe zai je makaranta babba ya je karatu ba to shikenan ka zo cikin 'yan uwanka ka zo ka yi tafiya ta ahalin ci gaba ahalin kishin ƙasa masu kishin al'umma in kuma 'yan namu ne naku namu ne kake so su ma suna nan ka bi su kai ka san dai yau ko yankan kai mutum yake a Kano sai ya samu masu binsa to irin wannan mabiyan suna nan su je su bi 'yan yankan kai mu da muka ce dimokuraɗiyya tsuntsa don talaka ta dubi talaka madubin talaka mai damuwa da damuwar talaka muna nan ko ruwa ko iska ko gizo ko me za a ce muna nan kan haka to me ka zancen wani rashin haɗin kai da ɓarawo da mai kaya dole su haɗu guri ɗaya in ba su haɗu guri ɗaya ba Kano ba fast ba ce so lokaci yana tafi dai wannan shine a takaice abin da nake son gaya ma gwamnati a karkace take tafiya karkacewa ta tafi karkacewa kaguwa gwamnatin jihar Kano ta fito ta ce kana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da shawarwarin gwamna Abba Kabiru Yusuf ya koma jam'iyyar APC ya aka yi lokaci ɗaya kuma kuka sauka kan wancan tsarin da kuka ɗauko ne gaskiyar wannan batu yanzu magana ta hankali kai ma me yasa za ka yi min wannan tambayar mu yi maganar hankali bana na aka shiga wannan kwaranniyar na je na kai iyali na asibiti na shiga ne umara a Saudi Arabia na yi declaring na dawowa ba na tare da maganar tafiya APC ba na cikin wanda za a ba tsoro da zancen jam'iyyar mu ce mana kaɗan dole mu nemi wata babbar jam'iyya in ba mu nema ba za a kwace zaɓe a siyasa ni na wuce wannan na gogo a siyasa ido na a buɗe yake na yi ƙungiyoyin ƙwadago tun kafin shiga siyasa na yi ƙungiyoyi na matasa na jagoranci ƙungiyar matasa ta garinmu Gwarzo Youth Progressive Association na zo na shiga Kano State Youth Council na tafi National Youth Council ai na fi ƙarfin wata girgiza yar kaɗan wata abin nan wani buɗe min ido a maganar siyasa sai ka tambaya duk maganganun da na yi kafin wannan lokacin ai na gargaɗi ne kar mu tafi kan wannan shirman zancen jam'iyyar mu ta mana kaɗan mu kaɗai ne sai mun tafi APC ko kuma zancen ai jam'iyyar mu tana fama da janti
kai waye babban ɗanta? Gwamna. In da ba ta da kowa yanzu tana da babba da gwamnati a hannunsa. Waye zai kai ta asibiti? Waye zai neman mata lafiya? Kuma baka neman mata lafiya ba? Kana ta nemo duk inda wata muguwar guba take, kana neman su maɗas ka ba ta maɗe. Duk abin da za a yi na yi wa jam'iyyar da tafiyar maƙarƙashiya da rusa ta kana ciki. Masu ƙararta duk wanda ya ƙara kusan kai kake ba da kuɗi a bashi. Kai kake biyan kuɗin lauyoyinsa. Su gungun 'yan fashe ɗin kai kake ɗaukar nauyinsu duk wata. Kana da abin da miliyoyin kuɗin mutanen Kano da ake tura musu. Kuma duka wannan dai ni ne na ba su shawara saboda girma na a gurinsu da ƙarfi na a gurinsu suka yadda, ni kuma sai na zo ne tafiya ta na basu. Watanni kafin wannan na yi ta gargaɗi banda wanda nake masani da shi. Ai da kamar sai yanzu na fara magana a kai. Ko a zonal meeting da muka yi na NNPP a Kaduna wanda na wakilce shi, ana yi wannan zancen. To kuma dai duka sai kuma na gama wannan sai kuma tafi kasance da shi mazan mu tafi APC. Kuma saboda ƙarfina da isata a gurinsa sai ya yarda. Kuma dai ni ne na ba da shawarar suka tafi APC tun Januware. Sai a June suka tuno kuma da ne ma fa ashe ba mu shawara. To suwa kake magana da su ne, masu hankali ko marasa shi? Abin da yake faruwa a yanzu, ko ba ku NNPP su ma ba sa NNPP. Kun ce gwamnatin jihar Kano ke da hannu kan wancan abubuwan da suka dinga faruwa. To in haka ne me yasa ba ku zauna NNPP din kun rayar da ita ba kamar yadda kuka rayar da ita har ta ci zaɓe a jihar Kano? Saboda an mata asirka. Abin takaici, abin baƙin ciki. An mata asirka. Shi gwamna ya taimaka wajen huhudata, sa mata wannan asirkar da sai an tunkari zaɓe zai amfani da ita. Mun kuma fahimci haka. Kuma yana yi da goyon bayan gwamnatin tarayya. Kuma an ce yana yi da goyon bayan gwamnatin tarayya, ka san me haka yake nufi. Hukumomin INEC da galiban harkokin shari'a, gwamnatin tarayya tana yin irin yadda take so. An fi galiban yanayi. Da wayanmu da hankalinmu da gogayenmu. Bahaushe yana cewa da asara gara gidadanci. So dole mu ɗauki hanya mafita. In ba haka ma ba mu amsa sunanmu na 'yan siyasa. Jagoran namu injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka san masu waƙa masu ne masa take da cewa raskwana ne shi, uwar lissafi. Kuma ko ka ƙi ko ka so gwanin shiri ne, gwanin iya yaƙi. Kuma mu da muke zaune ba zaman banza muke ba, siyasa muka yi sama da shekara 30. Gwargwadon iko muna da fahimtar ta. Mun santa gwargwadon iko, ko ba ka san mu ka san mun santa iya iko. Namu gwargwadon mun santa. Ba kuma shiga shantin kadangare muka yi mata ba. Saboda haka lissafi an zauna an yi. Har yanzu ita NNPP ƙawanmu ce a tafiyar siyasa. Ƙawanmu ce. Muna ƙawance da su. Ba ka gama da muka shiga ADC ba? Saboda wancan doctrine of necessity da asara gara gidadanci. Barinta muka yi. Me ba mu gaya musu ba su da suke cikinta wanda suka rage.
duk masu haushi da kororotan cewa wai ba ma son arewa. Au, to dama ADC ta arewa ce ba ta Najeriya ba ce? Da muka bata muka shiga wata jam'iyyar ta Najeriya ita ma sai kuma ya zama ba ma son arewa, dama ta arewa ce? To wace ce jam'iyyar arewa da ta zo ta ci zaɓe a Najeriya in ma ka bata a haka? Kuma da muka gaya musu cewa wannan gidan fa ga dakin nan ya lotse, ginshiƙansa ga shi nan duk sun tsage, mu yi ta kanmu mu fita mu samu mafita, in ba haka ba dakin ɗin ya faɗo a kanmu. Yanzu ba cewa kai a soke ADC ba, kotu ce ta ba da umarni a soke ta. Nan da wata 7 za a yi zaɓe, kotu tana ba da umarnin jam'iyyar ma a soke ta a wannan wata. Amma daga baya INEC ta ba da umarnin a sauke wannan umarnin. Ta isa ta bayar? Ai bata isa ba. INEC ɗin ne ai bata isa ba. Ku a mahanga ku ta siyasa kuna kallon ba wata mahanga ta siyasa, mahanga ta shari'a bata isa ta ce ta soke wannan umarnin ba, bata isa ba. Abinda INEC kawai ta yi aiwatar da wannan umarnin aka roƙa a kotu, ba INEC aka roƙa ba, aka roƙa a kotu ta gaya wa INEC don Allah tsayar kar a yi maza a aiwatar da wannan abu nan ɗin, mun tafi ɗaukaka ƙara, a bari a ji mai ɗaukaka ƙarar za ta faɗa. Ɗaukaka ƙara ba ta lala kenan mai kamar sake ba, da igiyar a ƙafarsu sai sun matsa can koya suka yi nisa za su ja ɗaure suke. Banda wannan ma akwai wasu ƙararrakin guda 2 ko 3, kowanne life threatening ne, kowanne life threatening ne a gurin ADC, kowanne yana iya terminating rayuwar ADC yau ko gobe ko jibi ko ran da suka yanke hukuncin haka za su yi mata. Kina ai kaga mun tsinkayo da wuri, hangen nesa ya yi amfani, lissafi ya yi amfani. Ba ka tafiya da kakurin sai ka je ka da ke bango ka dawo baya kuma rike da goshinka. To wannan shi ne maganan ADC da maganan gwamna. Ni ne na ba shi shawara, ni ne kuma na ba shi shawara sai da ya shiga sai na dawo. Duk abin da za a faɗa wa mutane duka makama ne, kame-kame ko shure-shure kuma bai hana mutuwa. Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mu da kan mutum takararka yau ga shi ka zama ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NDC, za ka kara da tsohon mai gidanka Abba Kabir Yusuf. Ka shirya wannan yakin kwa? Abba Kabir Yusuf shine gwamna na, ba mai gidana ba ne. Ma'ana a siyasa da kuma bai taɓa zama mai gidana a siyasa. Shugabanci misali. Ai kanena ne a siyasa. Ƙasa can. A shugabanci batun da gashi ya yi gwamna. Shi ne ya yi gwamna, na yi deputy gwamna. Yanzu kai mai gidanka ne kai da baka ma yi deputy gwamnan ba? Ya yi gwamna na yi masa deputy gwamna. Fakat. Ka shi da kai labari kuwa? Ka shi da kai labari a haɗuwarka da shi? Au, to a siyasa to wannan takara? Wani irin kai labari? Kai mai wani alamun suke nuna ma? Kai ai a garin kake, ba a jihar kake ba, ko yau ka zo? In yau ka zo mu baka sati ɗaya ka shiga birnin Kano da kewaye, ka shiga ƙananan hukumomi ka ga me yake faruwa. Ai shi ko da kallonsa ma ka san cikin zulumi yake. Ko kallonsa kai in dai ka san shi, ka san cikin zulumi da tashin hankali yake, wanda ya sa kansa da gangan da ganganci. Wannan jihar kuma ba wata ba, ina gaya maka bi ƙudratullahi ta'ala, ta NDC ce, ta kwankwasiya ce, lokaci kawai ake jira. Da wa za ka yi takarar? Da aka yi me suka yi? Me talakan Kano yake da shi da zai ɗorar? Me yan masu zaɓen me suke da shi da su za su ɗorar? Yanzu mun fara maka maganar ruwan sha ba a birnin Kano da kewaye, mun fara maka magana asibiti ba, mun fara abubuwa me aka yi ne wai? Yana ina abin da aka yi wanda za a nuna mutane? Har lokacin da kake cikinta? Ba shekara 3 mana yanzu? A shekara 3 babu ni?
tsawon wancan lokacin babu wani abu da kai karan kanka yanzu aka cewa gashi wanda aka yi ƙarshen gwamnatin abbatun da kai masa mataimaki? A shi nake gaya ma. Ai da yawa in ka zo magana deputy gwamna, ka san karin magana bahaushe da yake cewa wai ta malam ba ta wuce amin? Ka san wani karin magana? Ta malam ba ta wuce amin? To haka dangantaka take. Komai kyan abu lokacin ka to da shi ma sai ya ga cewa ba wai shi lallai shi gwamna abu kawai nake magana. In kai deputy ne sai gwamna ya ga dama ma ai zai karba a yi. Komai haskensa in ya dode shi ba shi kenan ba. Za ka fita kana gaya wa mutane cewa na ce a yi kaza an ƙi ne, in dai kana ka san kanka kana da mutunci, ya ba za ka yi ba. To ni ma ban ba. Ya abin da na gaya masa kuma Allah ya sani, shi ya sani. Kila wasu mukarraban ma sun sani. Wanda ya yi don amfanin jihar fa ni'ima, wanda kuma bai yi shi kenan. Amma da ma ba za ka ce kaf babu wani alheri kwaya ɗaya da ya yi ba, misali. To amma kwaya ɗaya ke nema ko biyu ko uku ko goma ko nawa. Idan wanda yake kallon mai yanzu In muna kallon abubuwa aka ce to shi kenan abin da ka ci kashi 10 cikin 100, ai ka faɗi. A 20 ka ci cikin 100 ka faɗi. A 30 ne cikin 100 ka faɗi. Ai duk awon da ake baka kai hashi 50 ka haura ba. To ai kai co. Kuma wanda aka yi wa mutane alkawari, duk ƙaramar hukumar da muka je an musu alkawari, ma misali ɓangare ɗaya za a yi musu asibiti wanda suke da shi za a ƙara masa daraja. In daraja ta 2 ce zai koma daraja ta 3, in ta 1 ce zai koma ta 2, in babu kuma za a gina. Yi zagayen kuturinka nawa yanzu ka gani a Kano. Ba ma asibitin ba, magani ma a asibitin da akwai. Kamar kafin mu je tambayar mu ta gaba, ka yi batun akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a gwamnatin nan wanda ka ba da shawara iya iyawarka amma ba abi ba. Wani wanda yake kallon mai zai ce kenan kuma tsawon lokacin da aka ɗauka kawai dai ga kanan dai a idan jama'a deputy gwamna amma ba ka taɓuka komai ba ma a yi da kai kenan? Kaka iya cewa haka, in ka faɗi hakan ma daidai ne. In kuma ka yi shiru kamar yadda ne shiru, ko shi ma daidai ne. Saboda to kai kalli ƙanƙanan abu, magani local government za su saya a ba talakawa a ƙananan hukumomi a ƙauyukanmu na nawa na naira miliyan 10 kacal kowace ƙaramar hukuma. Gwamna ya sa hannu, ni ne na tura masa ya sa hannu, ya gaya wa 'yan jarida bai san zancen ba, balantana ma ya ba da approval, kuma ni ne kwamishina. Kuma ya zuwa yanzu dinnan da nake magana da kai tun daga wancan lokacin zuwa yanzu bai taɓa tambaya ta ya aka yi wannan harkar ba. To na isa ya haska ma ko faɗa muke a ji ko ba ma faɗa a ji ko ne da mu ko ba a yi. Tambaya kurin ta abin da 'yan jarida suka tambaye shi, ni ya kamata ya nema ya tambaya. Wasu na cewa Kwankwaso ne ya ƙaƙaba maka ɗansa Mustapha a matsayin wanda zai maka mataimaki, takarar mataimakin gwamna. Ya abin yake, kai ka zaɓa ko kuwa? To ai wannan kamar mun wuce wannan, na kuma yi magana akan wannan, amma duka 'yan adawa, duka makiya galiban ba za su so su kalli wannan abin ta wannan hanya ba. Za su so su kalle shi ta inda suke so, ta abin da ba sa so. Mu kuma ba nan fitowa muka yi mu daɗaɗawa 'yan hamayya rai a siyasanmu ba. Ba sa zaman mu ba ma zamansu. Siyasanmu tamu ce, tsarin gidanmu namu ne. Ba za su je daga waje su za su gaya mana me zami a cikin gidanmu ba. In kuma muka yi
suka ce ba su yadda ba, dama ba ma tsammanin fiye da haka daga gurinsu. To zancen ƙaƙabawa ko menene ai bai ma taso ba. Bai taso ba. Akwai wasu 'yan kwankwasiyan da suke su ma fa kaman ba su gamsu da wannan tsarin ba, ya za ku sha kansu su amince da Kamar ni ban san su ba. Iya bincike na ban san su ba, ban ji su ba. Amma abin da na sani 'yan adawa da kwankwasiya suna ganin wani irin tsari zanzan ba za su zira masa ido a cikin jam'iyyar NDC da kwankwasiya ba, sai sun tofa yawun guba a cikinsa. to amma muƙaddara wayannan inda suke wannan kiraye-kirayen ya za ku sha hankalin ku shawo kansu misali wajen zuba muku ƙuri'a don su gamsu da Dama ba masu zaben mu bane. Baka ji na ce 'yan adawa ba? 'Yan adawa ne, in ka ga yadda suka zabura kai zuciyarka sai ta gaya ma alhamdulillah ashe abin da ne daidai ne. Ai wannan zaburar da suka yi da rudewar da suka yi shi ke gaya mana cewa ashe dai kan layi muke mun yi abin da shi ya kamata. Ɗan adawa na mata bubu, masoyi na farin ciki kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Mustapha Rabi Musa Kwankwaso shekararsa 43 a duniya. Ɗan kasuwa ne mai masana'antu. Mu muka kafa masa masana'antar? Ko su 'yan adawa su suka kafa masa masana'antar da yake tafiyarwa? Ya yi kwamishina memba na majalisar zartawa ta ƙoli ta jihar Kano. Baka taɓa jin wani saɓani ba tun da ya shiga har ya gama. Ma'aikatarsa baka taɓa jin wani abin da abin na saɓani ba tun da ya shiga har ya gama. Yana da proposal daga wannan ma'aikatar na ci gaba na basira ya fi guda nawa a hannun gwamna. Kuma yana cikin wanda dan daraja da mutuncinsa da tafiyar ya sauka daga mukaminsa na kwamishina ya taho ya zo ya fito daga gwamnatin muka zo muka ci gaba da siyasa. Rimu shekararsa 39 ya zama gwamna. Shi mahaifinsa ma yana 43 ya zama gwamna. Kabiru Gaya shekararsa nawa ya zama gwamna. Me mutane suke so su ce? Mu mun san kanmu, mun san abin da muke, kuma mun yi bisa mafi kyan niyya da fahimta ta yadda za a tafi a gudu tare a tsira tare a kai labari. mun yi tattaunawa ta musamman da injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a kwanakin nan kan wani tabbaci yake da shi na kai Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ba za ka ci amanarsa ba kamar yadda ya zargi gwamna Abba Kabir Yusuf da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cin amanarsa. Me za ka iya cewa kan maganar da shi Kwankwaso ya ce bai da tabbas ko garanti a kanka na cewa ba za ka ci amanarsa ba, me za ka ce kan wannan? To kai ya kake sa ran zai samu tabbas ko garanti bayan duk abin da ya same shi a baya? In ji za ka yi masa adalci. Fi sabila muke magana. An yi Ganduje, an yi Abba, yanzu Comrade ne. To wani alwashi kake so ya sha fiye da wanda ya sha irin na baya? In kuma experience ɗinsa na baya na ɗaya da na biyu wani abu ne da ya kamata a kalla. To ya za ka tambaye shi cewa sakankan cewa zuciyarsa da ai dama duk kyautata zato ya yi. Yanzu ma da aka yi wannan ai kyautata zato ne. An kyautata mana zato. Kuma dai tarihin mutum da ba yanzu ne aka fara abu nan. Tarihinmu na siyasa in shi za ka kalla to kyautata mana zaton da aka yi an sa ƙwarya a gurbinta kuma bi ƙudratullahi ta'ala za mu ba mara kunya ba za mu ba shi
kunya ba, ba za mu ba 'yan kwankwasiya kunya ba, ba za mu ba al'ummar jihar Kano kunya ba. Abinda muka ratso ya zuwa yau ya ishe mu ilimi, mun sha da yawa, mun sha mun yi wanka da irin abin da muka ratso da gogayyar da muka samu. Kuma akan a daidai wannan gabar maƙiyinmu ne kawai, maƙiyinmu mai tsananin gaba da mu zai mana addu'ar saɓani akan wannan ƙadamin. Burin Injiniya Rabi Musa Kwankwaso, Kano ta ci gaba da ɗaukaka. A nan kusa baka samu wani ɗan siyasa ɗan wannan jihar da ɗan wannan yankin namu na Kano ko arewa maso yamma da arewa da yake tsananin kishin al'ummarsa, yake kaman ya ɗaye fatarsa ya bayar don al'ummar ta kai inda yake so, irin Injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Kuma ka so shi ko ka ƙi shi ba za ka iya ɗauke wannan daga gare shi ba. Ya nuna tsananin kishin talaka da ci gaban al'umma da kurjinin al'ummarmu da mutuncin al'ummarmu da darajar al'ummarmu. Waɗannan yara da aka yi ta kaiwa ƙasashen waje karatu ba ƙaramin magana ba ce. Ko jiya yara nan sun kawo mun takalman ajiya nake gaya musu da yawa mutane ba su gane wani canji da aka samu nan da nan ba daga lokacin Injiniya Rabi Musa Kwankwaso zuwa yau. Jiya nake ƙara tunawa wannan matasa da suka yi takalman suka kawo mu. Mutanen Ƙofar Wambai ne. Akwai abin da Injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya wa 'yan Ƙofar Wambai masu yin takalma, wani abu na common facility, ya so injina na haɗa takalma, aka yi musu cibiya a Sharaɗa. Tun daga wannan lokacin da aka kafa wannan cibiyar baka ƙara samun wani abu da ake cewa rakani idi ba. Ban sani ba ko za ka gane wani takalmi da ake cewa rakani idi. Takalma ne na Ƙofar Wambai sun raɗau, suka saya daren sallah ko ana gobe sallah ko jibi sallah, ka sa abinka ka ajiye, ran sallah ka ɗauko ka sa. In baka yi sa'a ba daga idi a hannu za ka dawo da su, sun ɓare. In ka yi sa'a wannan ranar ka sa, washe gari ba dai za ka yi sati ba sai sun abu. In ko ba ka son haka to kana sayan su suna sababbi, sai ka kai masu shoe shine, masu harkar gyaran takalmi, sai su yi ma wani abu da ake cewa round. Yanzu matasanmu da yawa ma ba su gane me round ɗin ba. Ɗinki ake wa takalmin a kewaye shi yadda ba zai ɓare ba. Tunda Injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya yi wannan common facility ɗin, injina ne da ku je, sai in kai wa takalminka kurin ka je ka bi layi ka ɗan biya ɗan abin da ake biya, ɗan kuɗi ne ɗan kaɗan za a caje ka a haɗa ma takalmi. Saboda haka takalman Ƙofar Wambai da na maza da na mata yanzu sai kai ta sa abinka kamar a Italy aka yi shi. Duka damuwarsa da fikirarsa ta kai kan sana'unmu da yadda za a inganta su. Murnan nan ta Ƙofar Mata, irin yadda ya yi mata da yadda aka ƙara jan hankalin mutane daga abubuwa iri-iri na taimakon al'umma tun daga ƙasa, na gina al'ummar. Shi ya fara mana flyover a Kano, shi kafa mana makarantu na maza da mata, ya ƙarfafa ilimin mata. Yanzu ka je Ƙofar Nasarawa, iya wannan da'irar kurum, iya wannan da'irar kana da Governors College, kana da Maryam Aloma Muktar, kana da Hassana Sufi. A tsakanin wannan makarantun da'ira ce duka bata kai
ko ba tafi mita 500 ba ba na tsammanin mata kai. Governors College, Aloma Muktar, Hassana Sufi, duk a wannan da'irar, duka shi ya kafa su. A tsakaninsu suna da ɗalibai yanzu sun fi 5,000. Sun yaye ɗalibai sun fi 60,000. Iya wannan da'irar makarantu uku manya-manya shi ya kafa su. Kana iya amfani da wannan duka faɗin jihar haka akai. Saboda haka wannan shine burinsa. Da Ganduje ya zo abin da yake so ya yi, inda wata rigima tsakaninsa da shi, a ɗora kan waɗannan harsasai da aka kafa. Mu da kai Ganduje muka zauna muka yadda haka za a yi, kar a kauce. Har wani ɗan jarida yake masa bayani, yake masa tambaya, to yanzu aka kauce ba a yi baya za ka yi ce a mugun fata kake mana? Mugun fata kake mana? A kauce mugun addu'a kake mana karmi abin? Sai ce wai misali in hakan ta faru me za ka yi? Yace to don me kake mana addu'an haka ta faru? Yace a ranka daɗe so muke mu ji in hakan ta faru kai a ɓangaren ka me za ka yi? Yace zan ja ƙafar wandona, zan zo in yi rigima da wannan tsarin sai mun kau da shi mun dawo da abin da talakawa za su amfana. Yake na lamu salli ila Ganduje an ce da mun hau ma za a kafa wando a rigima da mu. Duk wannan kalan dangi ne, kala ce irin abin nan da ake cewa mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Kai ka san kashin awaki ma da aka jefe shi ba lallai ya kai kansa ba, ila ya faɗi kafin ya je ma saboda rashin nauyi, amma kuma sai ya barke da kuka shi an jefe shi. To wannan shine kawai. To buri da injiniya Rabi Musa Kwankwaso shine duka waɗannan abubuwan ko me za ka yi in ba a tsaya kan wannan ba za ku ɓata. Ita ce magana ta gaskiya. Ko mai kara ne, mai kawaici, mai kau da kai, amma dai ba zai shiru ba, kuma haramun ne gurinsa ya shiru. Ba ka taɓa jin sai duk abin nan da abba ya yi da abubuwan da ya tsula, ka taɓa jin jagora ya magana? Bai taɓa yi ba, kuma dama ba zai ba, girmansa ya fi ƙarfin haka. Doɗa gora a ciki ake shanyewa, a ciki ta shanye kayansa. Son Allah ya yarda mu ba za a samu wani ma abu mai kama ko kusa da haka ba. Babu cin amana tsarin ku. Ko muskala zara. Kamar an yi ta zuba ido a ga kun ba wani wanda ya hidimta muku da kujerarsa, duk da dai a cikin tsarin ku yake. A matsayinka na jagorar Kwankwasiya a jihar Kano yanzu, tunda kai kake mata takarar gwamna, wani sakayya za ku yi wa sanata Hanga, tunda an ta zuba ido a ga kun fitar da ko kun masa wani tagomashi na takara har kuka gama rabo ko aka fitar da in takarkaru babu wani suna ko wani tagomashi da kuka masa? Anya kuna ganin zai iya yin azumin shekaru kuwa babu mulki? Me kawo azumi? Baka san sanata Rufai Sani Hanga ba ne? San shi ba na ji. Baka san shi ba. Amma bai samu komai ba. Cikakken mutum ne, cikakken dattijo, cikakken dattijo, kuma gogaggen ɗan siyasa. CPC nan da kake jin ana magana ta Buhari, Rufai Sani Hanga ne ya kafa ta, shi ne shugabanta na farko a Najeriya. Kuma wannan sanatan da ya yi ba shi ne nasa na farko ba, kuma ba ma ya yi sanatan kafin wannan, banda wannan ya ma yi majalisar tarayya kafin wannan. Ɗan siyasa ne cikakke, gogagge tun PRP. Comrade, ana kallon yanzu guguwar ta ce yanzu, tunda an yi abubuwa ana kallon kamar Ka saurare ni dai. a wannan Ka gaba. saurare ni dai. Saboda haka ba wani jigari-jigari ko bujarin ɗan siyasa ba ne, ko hukuncin da ya yanke cewa zai yi tare da tafiyar Kwankwasiya. Ai da yawa wanda suke ganin cewa tafiyar ma ba za ta ɗore ba. Ba ta ɗore ba yanzu?
kuma magana ta zancen me aka shirya masa, a yanzu mage sai ta zo a idan mutane za ta haihu? ai ba na jin haka yana da wata ma'ana ma. ai a bari tafiye muke cikin tsari, shirye-shirye ake yi da abubuwa da yawa, kuma yanzu saboda mu ne dai abin nan sai kuma cikin abin nan kafafen yada labarai sai mu zo mu ce ga shirye-shiryenmu, ga abin da muka tsara yanzu next stage kaza za mu wane ne zai kaza, su wane za a yi kaza da su. ai ba na tsammanin haka ya kamata mu yi, kuma ba za mu yi ba. amma mu da muke cikin gida, mu da muke cikin tsarin, mu jagororin tsarin, har da shi sanata, ai mun san inda muka dosa. ko akwai wani abu kuma bahaushe yakan ce wai gajin haƙuri ke kawo me aka shuka a nan. in kuka yi haƙuri ma kaɗan sai tsaro za ku gani in Allah yarda. magana harkar tsaro a jihar Kano ta zama abin takaici, ta zama abin tashin hankali kwarai da gaske, ta kuma zama abin kunya. a birnin Kano, kowanne sashe na wannan birnin, ba inda ba a tarzoma ta ba gaira ba dalili. yara da ba su da aikin yi, ba sana'a, ba kulawa ta hukuma, su sha ƙwaya, su ɗauki makamai, su yi ta saran junansu, su yi ta saran wanda ba su ji ba, ba su gani ba, su tashi hankalin al'umma, a kwashi dukiyar al'umma, a hana sana'a a wannan wunin, a hana kowa sakat. kuma yara su fara wannan artabin su yi awanni suna yi kamar ba gwamnati a garin. kai magana Kano fast, Kano fast, me Kano fast? za ta ba da gwamnatin tarayya tun da mun koma APC tsaro ma zai inganta. tun da suka koma APC tsaro ya ƙara taɓarɓarewa. kuma dama mun tambaya tun sanda suke cewa in sun koma tsaro zai inganta. me hana tsaron ya inganta a Katsina? shekara 8 janar Buhari ya yi yana president na Najeriya, ɗan Katsina state. shekara 8 ana kashe mutane a Katsina, kisan kullum ƙaruwa yake. akwai ran da a wannan ba tsari ɗin nan inda wannan bawan Allah nan Major General Rabe ya fito, akwai sanda a wannan local government ɗin sai da akwan 45 kullum sai an tashi wata unguwa, sai an ƙona wasu gidajen, sai an yi fasikanci da matan mutane da 'ya'yansu a gabansu, sai an sace dukiyoyin mutane, sai an sace mutanen kullum ba APC suke ba su? da ake yi a Sokoto ba APC ake a Sokoto ba? da ake yi a Kebbi ba APC ake a Kebbi ba? Yobe da ake ta wannan sace-sacen mutanen da kashe-kashen mutane ba gaira ba dalili ba APC suke ba? Borno da ake ta kashe mutane, ana kwashe mutane, ana sace mutane, ana tashin garuruwa ba APC suke ba? me APC ta maganta musu? Kaduna state, jihar Kaduna ba APC suke ba? mutum nawa aka kwashe, mutum nawa aka kashe, garuruwa nawa aka tasa, APC ta hana? Niger da ake ta kashe-kashen mutane ba APC suke ba? Kogi ba APC suke ba? yaushe wata APC ta zama garkuwa ta hana sace-sacen mutane da kashe-kashen mutane da banditare da abin nan duka nau'o'i na bala'o'i da musibun da suka baibaye al'ummarmu? yaushe ta iya maganta wani abu? gwamnatin tarayya ta kasa katabus, balantana suna. tun da gwamna ya shiga APC harkar tsaro ta ƙara taɓarɓarewa. an yi a Tsanyawa, 'yan Kamaye an maimaita, an sake yi, an zo Gwarzo, Lakwaya an yi, an sake yi, kan iyaka ƙasar Nasarawa ta Gwarzo local government, mai niƙa, haka ga su nan. tun kana jin abu a wani guri kana abu nan.
binni ba daɗi, waje ba daɗi. Ana cewa menene waje abin nan ƙuna, abin nan wane ne rana inuwa ƙuna, kuma kaman ba a yi ba, shiru. Su waɗanda abin ya sama ɗan tallafi ma na wucin gadi, an kori mutane daga gidajensu, firgici da zulumi ya baro su da gidajensu, sun taho wasu garuruwa. Hukuma ma ta sa ido, ɗan bargo da 'yar tabarmar da za su kwanta a sayan musu. Su da iyalansu suna tafi a ƙasa, sun baro abincinsu, sun baro komai, ɗan me za su sa a bakin salati? Ba abin da ya damu hukuma kwata-kwata. Ba wani tsari tsakaninta da ƙananan hukumomi, a je a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wannan yanayi ne na tashin hankali, emergency situation. Shiru. Kuma ka ce da gwamnati a gari, da hukumomi a gari. Wani abubuwa ne da takaici kwarai da gaske, kuma muna kira ga gwamnati ko dai ta yaya, su ne a gwamnati yanzu su sani cewa wajibinsu ne, ba zaɓi ba ne, ba ganin dama ba ne. Tilas su fito su taimaki mutane, su fito su yi iyayensu, kowa ya ga suna taka rawarsu. Gwamna ya ce za a sayi drone, za a yi waya. Kai ka ce ma ba da mutane ya yi magana ba, shiru. Ba drone ba, ko garwa ma ba a saya ba, balle drone. Haka gani akwai shirye-shirye ta ƙasa da ake yi. Wata 6 haba, mu ne gwanayen shiri, sarakan iya shiri. Ta saɓe riga ana shiri, sai zai wuce za a gama shirin, sai duk mutanen sun mutu, ko sai sun zo birnin Kano sun kawo harin, sannan za a gama shirin. Ana maganar tsaro, ya zama lakokwab, to sai yaushe? Su can zaune suke haka? Lokaci ya yi da za a yi komai a yi shi da irin gaggawa da ta cancance shi. Kuma bai kamata gwamna ya dinga yawo duk inda ya yi magana, shi talaka ma ya ma fara yadda a zuciyarsa cewa duk abin da gwamna ya ce ƙaulin ne bila amalin. Habba. Yaushe shugabancin namu ya sakarkace ya lalace haka? Ya zama gwamna da ya faɗa ma an san ƙaulin ne bila amalin. Kowa ma yanzu ya fa ƙanƙanin yaro ma in kai magana ce a content ne.